rahoto da muke samu yanzu daga jamhuriyar Nijar na cewa an kama fitacciyar 'yar jaridar nan wato Samira Sabo, kamar yadda rahoton ke cewa ana tsammanin an kama Samira Sabo ne jiya da misalin karfe 6 na yamma, to sai dai ba a san ko su ne suka kama ta ba. Jaridar Air Info ta tuntuɓi babban ofishin 'yan sanda na birnin Yamai don jin gaskiyar labarin da ake cewa an kama Samira Sabo. To sai dai 'yan sandan sun ce sam ba su da masaniya akan ɓatan na Samira Sabo. Amma dai har yanzu iyalai da kuma dangin wannan fitacciyar 'yar jarida kuma 'yar gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar, dangin nata da kuma 'yan uwanta na ci gaba da neman ta, inda aka yaɗa cigiyar neman nata a shafukan sada zumunta da kuma manyan jaridu da ke ƙasar da ma wajen ƙasar ta Nijar. A nan dai mu ma muke ba da cigiyar cewa don Allah idan an ci karo da Samira Sabo a tuntuɓi jami'an 'yan sanda mafi kusa, sannan a wallafa labarin inda aka same ta. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah i bayyana ta cikin aminci, ya dawo da ita cikin iyalanta lafiya, amin summa amin.